Assalamu alaikum. ‘Yan mata a cikinku wata ko wani za ta bani dama ne muku wani ainihin interview mai daɗi. Kuma ni truly kun sani zan sa a Facebook ne ko zan sa a TikTok ne. Kuma ku ji kuma wasa nake ki gani Hajiya. Oya, da Allah ki gani. Haba ne haƙuri. Da Allah ya ki gani. Ina son kawai ki ga min in 30 seconds ki ga min dukkan abin da ke ranki shikenan. In 30 seconds ki ga min kuɗi ne. In 30 seconds ki ga min abin da yake ranki. Kuɗi ne, aure ne, jiwon Mufida. Haba Mufida. Gaskiya ni Mufida sai ta ga min. Biyo ni. Mufida. In 30 seconds ki ga min. Me a ranki? Waya zo kuma da zo. Mufida, yauwa, thank you. Mufida ina so ki ga min in 30 seconds ina so ki ga min abin da yake ranki ko ma me. Aure ne, kuɗi ne, soyayya ne, ko ma me ki ga min shi in 30 seconds. Kuɗi ji mana. Why kuɗi? Me da wanki da kuɗi? Mana kuɗi. Kuɗi ne a ranki. Kuɗi. Ba wani abu sai kuɗi. Ba wani. Samu taimako da shi. Samu ki taimako da shi. Ga mun gaskiya dai. Gaskiyan kenan. Ba wani ɗan saurayi da ya sace wannan yarinyar shikenan kuɗi kawai? Ba a rasa ba. Ba a rasa ba. To shi ne tunda kin ce kuɗi. Nagode Mufida. Thank you very much. Nagode Hajiya Mufida. Thank you very much.